Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwa musulmi na duniya baki daya, kun ga wannan alqur'ani mai girma, alqur'ani mai tsarki ne sosai, ku kalle shi. Mun shaida cewa gurare uku a duniya ake buga alqur'ani. Wannan alqur'anin kuma na kasar Saudiya ne. Wannan alqur'anin na kasar Saudiya ne. Ga tambarinsa, ga shaidarsa, ga kuma ku duba sosai ku gani. Daman muna da labari a can baya, Yahudawa sun yi magana cewa akwai ayoyi da suke cikin alkur'ani wanda suke magana akan kafirai da kuma jihadi, suna son a cire shi, suna son a cire wannan ayoyi da suke magana akan kafirci da jihadi. To jama'a yan uwa musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau dai ga abu ya tabbata, ga ayoyi nan an shafe su a cikin alkur'ani mai girma. Bari ku gani yanzu ga ayoyin da aka shafe su. Malam ka mana bayani wannan ayoyi aka cire su a cikin wannan alkur'anin. Alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya daga farkon wannan qur'ani da muka fara bincike akai, ko gano cewa akwai ayoyi da dama da aka shafe a ciki. Kaga yanzu ne idan ka duba da cikin suratul ghafir har zuwa wannan shafin, za ka ga cewa an cire wasu ayoyi a ciki da dama. Ka gani ko? Ka gani. Jama'a kun dai gani, gashi abu ya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fara suratul ghafir har zuwa aya 85. Na'am. To daga nan kuma shikenan babu, kuma an yi an shafe. Gashi nan jama'a kuna dai gani, musulmin duniya, wannan duk wanda ya ga wannan sakon ya yada shi a duniya baki daya. Na'am malam. To bayan haka kuma daga cikin suratul shura, haka kuma an shafe daga cikin babu cikin suratul shura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani ko? Suratul shura. Na'am. Shi ma ka an shafe. Gashi nan dai kuna gani jama'a musulmin duniya. Duk wanda ya ga wannan sakon ya yada shi har ya kai ga waɗanda suke da hannu da shuni. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan ne ba, akwai wasu kuma nan kuma su ma haka ne aka yi, an samu matsala da dama a ciki. Na'am. Don jama'a kiyaye. Yawwa, wannan sako dan Allah dan Annabi musulmin duniya a yada shi tun kafin wannan abu yayi karfi, mu samu mu wabce, mu samu mu kwace a wannan masifa da muke ciki. Alqur'ani ma yanzu shi aka fara wa haka. Dan Allah dan Annabi musulmin duniya waɗanda suke da hannu a ciki, dan Allah dan Annabi su taimaka su ga sun yi yaƙi akan wannan al'amari. Shin malami zaka iya cewa akan wannan al'amari? Wannan al'amari dai shi dai muna kira ga malaman duniya gabaki daya a tashi su, kada a sa son zuciya da son ra'ayi a zuciya ya zamana abubuwa na lalacewa, a zauna a yi shiwa na kallo. Jama'a a tashi sai a san ka da za a yi a ceci littafin Allah. Dama Allah ya alƙawarta cewa zai kare littafinsa. To jama'a ai kokari, Allah zai buga mana baya insha Allah.